Top Arewa TV, tashar al'umma. Allah ya ƙara sutura. Dole sai an jama'a mutanen Kano ina sa ka farka nan bari kana shi ina so yawa da breka da shi shi ne da breka yawa ina shi ka farka shi ne breka okay ga shi can ga shi nan ka dalla ina yake ba ya gaisa ina yake shi ne mutanen Kano, kone kunduwa, kone na fuyo, mun fushi. Yana can abin gode daga kwamnan Dakko, wato Mamuda biskit, kala-kala alewa, kala-kala biskit, yawa. Jama'a, in kuna son Hamisu Breka yi magana yanzu, ku ce Mamuda biskit. Ku ce Mamuda biskit. Mutanen ƙarshe sun ga ina jin daɗi ina farin ciki da na haɗu da ku domin kun karɓe ni da hannu biyu. Ni da kuma na karɓe ku da hannu biyu. Sanda zan tawo ana ta cewa za ka je tsakiyar taron jama'a na ce ba komai masu yana ne. Ni na so mu kawai. Ku ce Mamuda biskit. Mamuda biskit. Mamuda ya fi jaruma. Idan gani ga ki sai jina farin ciki da mai samuwar amarya. Duk wajen gida a daji soya da ke da shi da ya samuwar ikana. Shut down Kano today. Idan zuwa ya bai da babu ita ce ake wa kashi da farin cikin gida gobe.
Allah ubangiji kare dawo da corona virus daraja Allah ya mutanen ƙarshe sun ga ina jin daɗi ina farin ciki da na haɗu da ku domin kun karɓe ni da hannu ɗaya ni da kuma na karɓe ku da hannu ɗaya sanda nan tawo ana ta cewa za ka je tsakiyar taron jama'a na ce ba ku mai masu yana ne ni na so mu kawai ku ce mamuda biskit mamuda biskit mamuda ya fi jaruma. Top Arewa TV, tashar al'umma.